dubbannin jama'a sun nuna goyon bayan su a taron da aka yau na APC a filin Sani Abacha Stadium. Daɗawa Tinubu ya ce idan aka zaɓe shi zai gyara ƙasar nan, zai yi abubuwan mamakin da ba a taɓa ganin sa a Najeriya nan ba. Ko kan gaskiya ne? To jama'a ga da yadda taron ya kasance. Asuwaji Ahmad Bola Tinubu da mataimakin gwamnan jihar Kano kuma manemin takarar gwamnan Kano sun nuna godiyarsu a bisa wannan kauna da aka nuna musu, tare kuma da addu'ar Allah mai da kowa gida lafiya. Gaba shine gaba da Allah mu ne gaba. Gaba shine gaba. Bola Ahmad Tinubu. Gaba shine gaba. Gaba shine gaba. Ashwaju. Gaba shine gaba. Tinubu. Gaba shine gaba. To jama'a mun gode da kallon wannan bidiyo. Ni ne naku wanda kuka sani da IB Top. Sai an ku a huta lafiya. Sannan jama'a ina roƙonku ga wanda bai subscribing ba to ya daure ya danna alamar subscribing, sannan ya danna alamar ƙararrawa sanarwa, ya ci za mu dinga sanar da shi da zarar mun ɗora sabon aiki.